ganin taron rantsar da kai a jinin ko 'yan sanda suna tsaye. Wato akwai wani gaska mai rabon kuɗi in kai wasa zai gama da kai. Ko ka yanzu yayi za a yi ne fa kuɗin nan ina mutum. Ma'adin ne mai wuya ana son bishiya wata ba ta yi kure. Sai an yi da ƙaran kuɗi ɗigi ko hanzar gari. Da na so in aika alheri ko ya kai gyaran buka. Jam'i jan boka da kin gari aikin naku akwai bakar wuya. Ai da zama na bar kaina a nan yana tarbar baki ni ina wuri. Boka Allah ya taimaka inda na shirya za na zo a Allah shi ne mai karya. inda na shirya za na zo a ne. Assalamu alaikum. Tsaya mu ba yi mana sallama a nan kar da kisa auta ya fi. Ya ji maso nan mu maso ta nan kar ki tsaya can inda ta yi kai ba na so ki kasa ki sha wuya. Wai Allah me ke tafe da ke kin yi zuku tamkar haure. Ai ka zama ya kori kun ki kam yanzu mazan nan dan abin tsiya zai iya auro miki baturiya. To za ki kawo shinkafa tiya bakwai ko za ki yi girkawa. Yalan wanda ta kake da jajayen zagaru guda biyar. Ki zo da jakar mage ta dunkule dan ba sa kun kaji zabuwa. Wannan aikin zai yi mun wuya. To na ga amaryar doguwa faraki wasa ta shigo da mai. To yanzu ki ban naira 6,000 a rungume aikin na ki gara. Dubu uku kan ai za a samu ba za a rada su cikin jakar ki ba. Dubu biyu kan yau za ki bani so ba sai kin koma gidan ki ba. Sani ki aje musu ko jaka uku kin san jinnu da cin gullisuwa. Aje ta anan duk ba ni so ta nan ai aikin ba za a bar shi ba.